Salis Production. Ya ƙarshen zance sai dilwara farkon aike, sai dilwara ƙarshen zance ya farkon aike. Ya ƙarshen zance sai dilwara farkon aike, sai dilwara ƙarshen zance ya farkon aike. Yau da gobe zan bi aikinka, Mahmudu ne karshen aiki. In faɗe ka dole gaida ka, Mahmudu ne karshen aiki. Majiya ta ji ka ta shaida ka, Mahmudu ne karshen aiki. Duka su ji ka da girman ka, Mahmudu ne karshen aiki. Kai ne ka kore dushirka, Mahmudu ne karshen aiki. Munzali ka bar na raudar ka, Mahmudu ne karshen aiki. Na sharifi yayin wake ka, Mahmudu ne karshen aiki. Rabu sallala gadin karshe. Limami kai mu ga aikinmu, halara ta jijjiga nafsunmu, ta samu karayi da ummanmu. Na ce mun share kukanmu, za ta je ta kai mu ga manzanmu. Mahmudu shi zai cece mu, mursali ka kamo hannunmu. Mu rabauta ya namijin gaske. Ya ƙarshen zance sai dilwara farkon aike, sai dilwara ƙarshen zance ya farkon aike. Maulaya Ahmadu Tijjani, Mahmudu ne karshen aike. Jiyali mangar zamani, Mahmudu ne karshen aike. Gausu mai kira da yabon madani, Mahmudu ne karshen aike. Zulma harfi shewa dubani, Mahmudu ne karshen aike. Yara zumi aikin kudani, Mahmudu ne karshen aike. Shirra biyu Malam Tijjani, Mahmudu ne karshen aike. Shau Salisu mai kyawun launi, Mahmudu ne karshen aike. Da hadu muridai gunka suke. Assalamu alaika dubata, assalamu alaika karbeta. Aba fadin mauban kyauta, in ya baka zai kuma ninka ta. Masarrafin alam hujjata, kowa ya baro ka jajanta. Fiddausi bashi bayinta, ya baro dalilin kerata. Ya ƙarshen zance sai dilwara farkon aike, sai dilwara ƙarshen zance ya farkon aike. Kaɗayan ta tumba alkalami, Mahmudu ne ƙarshen aike. Na ɗau darasin nafsin kudusi, Mahmudu ne ƙarshen aike. Kaka son tuba na wasu wasi, Mahmudu ne ƙarshen aike. A halittu a farkon jinsi, Mahmudu ne ƙarshen aike. Kai ne farko tun bayinsi, Mahmudu ne ƙarshen aike. Masansanin kaya je kosi, Mahmudu ne karshen aike. Yayi tarbiya dan lasisi, Mahmudu ne karshen aike. Zai kadai ta farkon dan aike. Wane Yusuf samun kyanka, Adam ya san alfarmanka. Wane dan Dauda riskarka, Ibrahim dan kai je Makka, dan jaddada surar girmanka. Du yabo suke ga janabunka, za mu bi ka mai kore shirka. Mahmudu ne karshen aike. Ya ƙarshen zance sai dilwara farkon aike, sai dilwara ƙarshen zance ya farkon aike.
aiki. Anjala lainai ni gure masana, Mahmud ne karshen aiki. Sahibul karamatu bina, Mahmud ne karshen aiki. Sahibul makamatu sayyidina, Mahmud ne karshen aiki. Mai ado da kore hujjatuna, Mahmud ne karshen aiki. Sanka ne bada marjana, Mahmud ne karshen aiki. Wa yake ibadar kalikuna, Mahmud ne karshen aiki. Kwatance muke ya sayyidina, Mahmud ne karshen aiki. Ashe kawai na yayin kake. Karshen zance sai dilwara farkon aiki, sai dilwara karshen zance ya farkon aiki. Tambura nake ban fasa ba, ji nake da dai ban soma ba, abu gaba maki mutaka ba. Yan salis doka kidan shugaba. Sai dilwara farkon aiki, sai dilwara karshen zance ya farkon aiki. Masoyi yayi mana sassauci, Mahmud ne karshen aiki. Da kai muke wa fadanci, Mahmud ne karshen aiki. Mai yaban ka baya wofanci, Mahmud ne karshen aiki. Tabbaci ta sigar inganci, Mahmud ne karshen aiki. Aka bashi dan mai annabci, Mahmud ne karshen aiki. Halittu bari yin lalaci, Mahmud ne karshen aiki. Da sigar yaban mai inganci, Mahmud ne karshen aiki. A tsaya da ke karayi sake. Duniya gaba ɗaya ta gota, rijalu baya baya da rudinta, ni saukar kurai da sharrinta. Bani mai kira baya bauta, bani mai yabo baya bauta. So da so washi muka danganta, kana biyu a ɗaukaka hajata. Bani tabbaci mai kyan silke. Ya karshen zance sai dilwara farkon aiki, sai dilwara karshen zance ya farkon aiki. Rayuwa tana son sauyawa, Mahmud ne karshen aiki. Dole ne na furta bincewa, Mahmud ne karshen aiki. Yana biyu kai baka makuwa, Mahmud ne karshen aiki. Ba mu arziki da tufar sawa, Mahmud ne karshen aiki. Ba mu ilimi da kafar tsayuwa, Mahmud ne karshen aiki. Rai da ruka ka ba su ruwa, Mahmud ne karshen aiki. Suka raini sadiku saman faduwa, Mahmud ne karshen aiki. Iyaye gabanin san ku nake. Salisu ne jagoranmu, baban anti algiblarmu. Abubakar yayi renonmu, Malam Idrisa masoyinmu. Ya yarda da duk wani aikinmu, na biya shaida yawarmu. Ta yaya za a ji kukanmu, tambura muke wa dan gaske. Ya karshen zance sai dilwara farkon aiki, sai dilwara karshen zance ya farkon aiki. Ummula sanai na gure masana, Mahmud ne karshen aiki. Kungiyar masoya sayyidina, Mahmud ne karshen aiki. Mikael kokon fadimuna, Mahmud ne karshen aiki. Mai amjad jagoran kauna, Mahmud ne karshen aiki. Ahmad dan Sala bibuna, Mahmud ne karshen aiki. Amir Daliyu Zainab na, Mahmud ne karshen aiki. Abdul Malik na raisi na, Mahmud ne karshen aiki. Autan bege Ramadan na rike.
ƙarshen zance sai dilwara farkon aike sai dilwara ƙarshen zance ya farkon aike ya ƙarshen zance sai dilwara farkon aike sai dilwara ƙarshen zance ya farkon aike ya ƙarshen zance sai dilwara farkon aike sai dilwara ƙarshen zance